rahama ai halin ka ne ya abba. To da sunan ka ubangijin da kai ne ke min, in ka mini na butulce ba za ka fasa yi min ba. Ko da yaushe kana nan fala sharika lakalla, baka haifa ba fa haihuwar ka kai ba. Ka sani ni bawanka ne ina da tuba, gafara ka yi mini dan isar kwani dan babba. Taimaka Allah baitukan da yanzu na dauko, in yi wa annabi kar na kuskure na yi kwaba. Faranin ka salatin ka gun mafi alkhairi, wanda bayan shi ban ji wanda kai ka yaba ba. Gashi kyakkyawa gashi santali sha kallo, ko wata da ya rabe shi bai faso su rabe ba. Ka tsaya masa ko yaushe kai kana tare da shi, to ta ya zai magana ce ba za a rike ba. Sada dukkan ahalin sani ba zan ware ba, a ciki hada zara usayyada na zaba. Ya sahabbai na sai ina cikin kulawar ku ne a kullum, ba za ku bar ni in koka ba. Na sani shalelan ku ne fa ni za na faɗa, na sani kuma ku za ku kai ni da haya karba. Godiya gun ku akan kula da so da kuke bani, ya sahabbai ba za na bar ku in ta gudu ba. Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Usmanu, Sayyidi Ali na gaida ku kuce kun karba. Shehu Tijjani na gaida kai Abul Abbasi, Sayyidi Abdul Qadiri ba zan ki fari ba. Baba Inyas mu je zuwa Aba Ishaqa, ko su so ko su ki dole shehu kai ne a gaba. Shehu ni ma mai gaisuwa ina hanyar ku, ban ga wata wahala wacce za ta sa na bace ba. Kaulayi baba kai ni kar a bar ni da gumba, duk wuya na rantse ba zai yi in juya ba. Sannu sannun ka Abu Aminu baban Muktar, shehu na zo gaishe ka ya ba zan duka ba. Shehu ya ciro ta kamar ka manzan Allah, dole za na faɗa gaskiya ba zan boye ba. Gashi kai fa tsarin ka ba batun wani sarrai, ai maciji ne ko ina yake yin saba. Tunda har kai helkos ta san ma'aikin Allah, sai su yo haƙuri dan ginin ba zai rushe ba. Assalamu ala sayyidil wara maulana, ya rasulallah kai ubangiji ya zaba. Sallama gun baharin na dama farin zance, fatihul baiti taimaka ka ce ka karba. Assalamu ala dahirin ayama da hurun, da hakai ne kanzil kunu za hasken rabba. Wanda daga aka ce fargaba yake dan gobe, to a kogin kaunar ka bai zurfi ne ba. Kayi min komai nake so kamin, zan faɗo haka ba sai ina cikin jazaba ba. Annabin Allah ba kamar ka duk a halittu, dan sanin haka ba zan tsaya wa lissafi ba. Urwatul musika kai na kankame ba wasa, na sani ne ba za ka bar ni in zame ba. Ko da tsira ko babu kayi min na zaba, dandalin rahama na ka ai ba zai watse ba. Ya rasulallah ni yabanka ya bi jini na, ko sakan ba na son ya bar ni ban tofa ba. Babu amfanin lokacin da ba kai a ciki, tur da wanda ya kalle ka bai yi imani ba. Taimako annabi taimako nake so kai min, ka sani ba kai rayuwa ba za na iya ba. Babu zance na bakin ciki abuna da ya wuce gobe ranar mashar a ce ba za mu haɗe ba. Wanda ya rike hanyar ka da ya kyale yanzu, na fahimta ne duniya take ruɗa shi. To abin ne kullum yake ta ban mamaki, na ga Allah ma kai kadai kake burge shi. To maye zai ruɗe ni ba na bar hanyar ka, in bi wata hanya mai kaya da zafin yashi. Na ji Allah alhayyu ma da kai ya amince, banda kai ba wani wanda ke sanin sirri shi. Na ji sunan Allahu inda duk ya kasance, annabin rahama na gane yake gefe shi. Na ji kai aka saukarwa wadduha maulana, dan aka rasanin kai kadai kake burge shi. Na ji bayan kai babu annabin da ya yi wa marhaban lale, dan kawai yana kishin shi. Na ji ma bawa in ya tuba har in ba kai, ya rasulallah zuljalal ba ya kula shi. Na ji kai ne Allah ya yi wa aure a sama, da kai ne kai wanda ya daga tutar shi. Na ji ma kai Allah yake tsayawa yaƙi, saboda kai ne fa walidu rabbi ke zage shi. Na ji hammadin masha'in binanim Allah yake faɗa masa domin a gane gaskance shi. Gashi manna illil kairu lagantacce, mu'tadin na asim dan ya nuna halayyar shi. Mutullin ba da zalika zanin fallayi, aiko Allah ya fallasa shi dan zinare shi. Wa ya ce musu Mahmudu kai kamar kowa ne, saboda yayi kai lahu sai ya burge kai shi. Annabi Musa ke faɗin Habibur Rahman, da a ce mana an yi ni ma al'ummar shi. Annabi Isa ca yake wa al'ummarsa, Ahmadin zai zo in ya zo ku je ku rike shi.
fasa yi gaba. To haba malam me yasa kake ganganci, ka sani baka manta akwai batun tashi ba. Dan uwana ban san nufin ka menene ba, amma na ba zan so ka bar gwanin Allah ba. Damuna ta gudu yanzu ya kake tafiya ne, ka sani ne ni dai ba zan yi ma murna ba. Kar ka ɗauka raddi na ma ka hau wani dokin zuciya wanda ba za ya kai ka cin nasara ba. Ni da kai annabi ya haɗa ba zan boye ba, da faɗi galabi ka sani suna gurra ba. Amma na ni jan hankalin ka ban fasa ba, ba ni so ne ka bace bari kunun da ka kurba. Na sani duk daɗin sa bai yi alkausar ba, dandanan kisilin ko wuta ba ta so haka ba. Gaskiya ɗaya ce zan faɗe ta ko ba daɗi, na sani zai yi wuya ba ta yi ma ciwo ba. Dan kwaɗan zaki na fahimci in ya girma ji yake ko babansa ma ba zai gane ba. Gaskiya ni ba za na bar yaban annabi ba, tunda dai ban ga abin da ka bai yi min ba. Lafiya dai Mahmud, lafiya dai Hadi, lafiya dai inuwar ka dole sai an raba. Ka halabbai ka da Hassan da masoyi, da kai ne ɗaya maganin abokan gaba. Dole dole dan dole ne sai an so ka, wanda baya kaunar ka baya kaunar rabba. Ashkalal ainaini ɗayan da bai da misalai, ya masoyi na dole in yi maka maraba. Kirga mai kunyar yin yabon ka cikin jama'a, wai ido za su yi masa yawa ba zai jure ba. Kirga mai sanya yaba ka amma na yaƙi domin kar a ce masa yayo abin da bai dace ba. Kirga mai cewa kar a maka yabo bid'a ne, amma na sunna ba ta hana ya riƙe hansil ba. To ina amfanin aman da ba shi da sauti, dan barewa da gudu ba zan yi mamaki ba. Ai gwani sai ya kai gwani ake masa bege, me yasa ba za mu yi yaban gwanin Allah ba. Tambaya ta ni da yanan gurin ya ustaz, me yasa begen da bai zamo sunna ba. Ko sahabbai da suka yi yabansa bai amsa ba, ko fa kyautar bargon da yayi bai dace ba, ko fa Allah bai yo yabansa ya gara ba, ko fa Allah bai kai da shi yana murna ba. To kuna wani shirmen ku ni farilla na rike shi ba fa sunna ba, yin yaban ma'aiki babba. To ashe dai sai dan halak yake iya gane martabar annabi, lusari ba zai gane ba. To ashe yanzu fagen yabansa sai dan zaki, jarumin gaske da duniya ba ta yi wawa ba. Ya Rasulallah ni ka bar ni kan hanyar ka, ko da daɗi ko babu inda bi na zaba. Mai gida annabi taimaka ka shiga lamarina, ko da yaushe kulawar ka dai da bi na baba. Dole kan in rufe baitukan na ƙara ziga ku, ya sahabbai aini da ku ba za mu rabe ba. Jaruman gaske da gaske kai da ku sojoji, ko babu harsashi babu kyala har nan gaba. Kowane ɗaya a cikin kurusa taro sunansa, amma na taron wanda ba su rike Allah ba. Inda duk kuka kirkarwa ayari ya watse, ba a ja muku karfi gare ku ba holo ba. Ai ina jin daɗin kula da ni da kuke yi, in ina da kamar ku ba za na shiga wahala ba. Dole in yi ta kwambo da bai nufin girman kai, na shagaltu da manyan maza ba zan ɓoye ba. Ga masoyin nan naku ya sahabu ku duba, lamarin ne in babu ku ba zan gane ba. Dan isar annabi kar ku manta sunana ma, ni Muhammad Mansir nake ba zan ɓoye ba. Rabbana ƙara salatika ga manzon Allah, annabin rahama alkawi zaki babba. Annabi kairul ummati madudin zati, alihi da sahabban sani ba zan ware ba. Sada maulati sayyada batula binta, yar gidan annabi makiyin ta bai more ba. Sada sayyidina Abubakar da sayyidi Umar da sayyidi Usman har Aliyu Haidar babba. Bisalam annabi zan tsaya a gafarce ni, zana maimaita ta habani kyauta babba. Naka Mansir mai gaisuwan ka ne yaron nan, wanda in zai yi yaban ka zai kira ka da abba. Ni da ƙaunar ka nake ado ma'aikin Allah, banda neman yardar ka bar rike aiki ba, banda neman yardar ka bar rike aiki ba, banda neman yardar ka bar rike aiki ba.